بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد جماعة يوم مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تفرقوا دينا رقم الله سبحانه وتعالى mai kowa mai komai mai iko da kudura da irada da ya karba mana kyawawan ayyukan mu na alkhairi ya gafarta mana kurakuran mu da zanuban mu da takaita mu ya kara mana imani da himma da ikhlasi da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wataala ya azurta mu da kyakkyawan karshe idan ajalin mu yazo Allahumma amin bayan haka muna ƙara jaddada godiya ga Allah ta musamman da ya tsawaita rayuwar mu bayan ya dauke rayuwar wasu ya ba mu lafiya bayan ya jarrabe waɗansu da rashin lafiya ya ba mu dama da iko bayan ya hana wasu daman da iko har muka riski wannan azumi mai albarka muka kuma dauki azumi sannan kuma alhamdulillah muna godewa Allah a bisa haka sannan yau shine ɗaya ga watan Ramadana na wannan shekara ta Hijriya ta 1442 wanda ta yi daidai da 19 ko 13 ga watan hudu na shekarar miladiya 2021 muna godewa Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan watan ƴan uwana musulmi yau ne ɗaya yau ne aka bude kofofin aljanna kuma za su zauna tare da mu a bude na tsawon kwanakin wannan watan tsawon kwana 30 an kulle mana fa kofofin wuta za su zauna a kulle kuma ba mai bude su da izinin Allah subhanahu wataala har tsawon kwana 30 kuma an daure mana shedanu masu tsaurin kai waɗanda suke ingiza mutane suke aikata manya-manyan kaba'irai na zunubai yau an daure su to jama'a Allah ubangiji ya mana ni'imomin nan wajen guda shida domin ya tsaida hujja akan mu na farko baka da hujja kace ba za ka yi azumin nan ba matakan kana da iko baka da hujjan da za ka ce ba za ka yi aikin da zai kai ka shiga aljannan nan baka da hujjan da zaka ce baka da aikin da zaka yin da zai kukutar da kai daga wutan jahannama bayan an kulle maka kofofinta baka da hujja saboda haka ni'ima ce Allah madaukakin sarki ya maka sannan kuma kafa hujja ne akan ka a gobe kiyama Allah zai ce na tsawaita ranka wane na dauke na wasu ban nuna musu watan ba kai na nuna maka wace godiya ka mu wani na sanya ma waɗansu lalura ta rashin lafiya da ba sa iya azumin kai na ɗauke maka na baka lafiyan wani gode mun kai bisa wannan ni'imar wasu kuma ban ba su ma daman azumin ba kwata-kwata ga su da lafiyan ga su kuma an tsawaita rayuwansu saboda tsufa na jiki sun lagwance ciyarwa ake musu kai na baka ƙarfin da daman wace godiya ka mun na hudu Allah zai tambaye ni ya tambaye mu a gobe kiyama gaba daya wani na bude maka kofofin aljanna gaba daya har na tsawon kwana 30 me yasa baka shiga ba na kulle maka kofofin wuta wani a wannan wata na Ramadana na tsawon kwana 30 ya akai baka tsira daga wutar ba ya akai har ka bude ka fada na daura maka shedanu da za su hana ka aiki kuma su rika ingiza ka guwa ga sabo na daure su an sa musu handcuff an kulle su me yasa duk da haka baka yi aikin da zai shigar da kai aljanna ba wannan ni'ima ce wanda dama Allah ya ce la tusaluna yawma idhin anin na'im duk wata ni'ima da Allah madaukakin sarki ya maka don ya tambaye ka ne a gobe kiyama wanda ya hana din zai ce ya Allah ka sa mu rashin lafiya ne shi yana da ansan da zai bayar ya Allah ka dauke raina kafin wannan watan yana da ansan da zai bayar ya Allah baka bani dama bane to kai duka waɗannan an baka amma mutun ya zauna ba abinda zai yi da zai kankare masa zunubai
shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace raghima anfu raghima anfu raghima anfu Allah turmur mushe harce hanci Allah tumur mushe hanci Allah tumur mushe hancin mutumin da Ramadana ya shigo ya tarar da shi a yanda yake da duk dauda duk datti duk zunubai duk kurakurai duk sako amma bai yi abin da za a gafarta masa ba Allah wadaran wannan mutumin Allah tumur mushe hancin sa annabi ya Allah wadai da shi da wannan mutumin saboda haka ya ƴan uwa musulmi wato kalubale ne Allah ya nuna maka idan ya tsawaita rayuwanka kalubale challenge dinka zai tambaye ka a gobe kiyama anin na'im saboda haka muzage dantse lalle muyi abinda Allah zai gafarta mana muyi abinda Allah zai mana rahama muyi abinda Allah zai dauke mana bala'i da musiba na rashin tsaron da muke fama da shi rashin tsaron da ya lankwame rayuka ba iyaka rashin tsaron da ya lankwame dukiyoyi babu iyaka rashin tsaron da ya ci mutuncin al'umma babu iyaka rashin tsaron da ya hana manoma zuwa gonakin su babu iyaka rashin tsaron da ya hana matafiya tafiya a cikin kwanciyar hankali rashin tsaron da ya hana masu kiwo da walwala rashin tsaron da kullun a cikin fargaba ake idan akwai masu bukatan irin waɗannan lokuta na Ramadana idan akwai masu bukatan irin waɗannan lokuta na alfarma da ake karbawa bayi addu'a garanti ne manzon Allah ya nuna garanti ne Allah ya nuna kawai in watan Ramadana yayi kowa yana da addu'ar da Allah ke karba masa idan akwai masu bukatan irin waɗannan ranakun irin waɗannan kwanakin to mu ne saboda me saboda hali na ko na menene na ni yasu da muke ciki koda a ce babu ramadanan bata zo ma ba irin halin da muke zamu roki Allah ya bamu wadansu kwanaki masu albarka irin na ramadanan da za a bamu tabbacin in muyi addu'a za a amsa mu zauna musamman zaman dirshe don muyi addu'a Allah ya dauke mana irin halin da muke bayan wannan bala'i sannan kuma ga corona wanda shima ya ragargaza arzikin wadansu ya ragargaza kasuwannin waɗansu ya ragargaza wajen samun waɗansu ya ragargaza jikin waɗansu ya dauki rayukan waɗansu shima da dama ga sunan to wallahi waɗannan lokuta ne masu daraja ba a kimanta su da dukiya ba a kimanta su da zinari da azurfa lokuta ne masu daraja masu alfarma wanda lalle ya kamata mu zage dantse mu rage bacci mu takaita dukkan wata mu'amala da alakar mu da duniya mu koma ma Allah gadan mun san irin ta'asan da ake ga fiade ga abubuwa daban-daban na gurbacewan tarbiya to lalle wannan watan wallahi namu ne wannan watan namu ne kuma Allah yana son mu da watan kuma yace mu roka zai amsa mu kwankwasa zai bude mu mika hannu zai bamu saboda haka mu daure sannan ko mu roki Allah ya yi wa shugabannin da Allah ya bamu a wannan kasan musamman shugaban kasan mu roki Allah ya iya masa Allah ya masa kyakkyawan jagora Allah ya bashi ikon aiwatar da burin da yake zuciyar shi na alkhairi Allah ya cire dukkan tarnakin da yake tarnake shi yake hana shi gudanar da waɗannan abubuwa sannan jahar mu da muke ta albarka ita ma mu mata addu'a saboda ci gaba da ake samu da gine-gine da abubuwa daban-daban da ake ganin canji Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana da alkhairi mu roki Allah subhanahu wataala kada mu yi wa kanmu rowa kada mu yi wa al'umman musulmi rowa kada mu yi wa shugabanni rowa kada mu yi wa duk musulmin duniya rowa daga addu'o'in mu da kalmomin mu mafi alkhairin addu'a shine wanda dan uwanka yake maka kai baka san ma yake yana maka ba saboda haka ya ƴan uwana musulmi muyi addu'a kwarai da gaske muna amfani da wannan zaman ga ƴan uwanmu wanda da a bariya don ba raba a hadu irin wannan haduwan ba saboda wannan lalura ta corona to yanda Allah ya dauke mana ita ya ba mu dama to Allah ya dauke mana damuwan da yake hana zuwa masu gona ya dauke mana damuwan da yake hana masu kiwo walwala su yi kiwo ya dauke mana damuwa da akan hanyoyi da suke hana fatakenmu da ƴan kasuwanninmu
walwala su kasuwancin su yanda yake so. Allah Ubangiji yaye mana shi a wannan watan kamar yanda yaye mana wato laluran corona da ta hana mu haduwa a bara, yau gashi Allah bisa ikon sa mun hadu din. Allah Ubangiji ya karba mana. Allah jikan yan uwan da a bara war haka muna tare da su da bariya, amma yau ba su nan. Allah jikan su ya gafarta musu ya kyautata makwancin su. Daga cikin su akwai sarkin lere da muka rasa, akwai sarkin kauru, akwai dan majalisan wakilai na lere, akwai dan majalisan wakilai na Jos Basa abun nan constituency. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ji kansu ya gafarta musu da mutane da yawa wanda ba za mu iya rike sunayen su ba. Duka muna roƙon Allah Ubangiji ya gafarta musu ya kyautata makwancin su. Allah Ubangiji ya bama waɗanda a barawar haka suna da lafiya da bariya muna tare da su, wannan karon ba su da lafiya a yanzu haka, wasu suna asibiti ba su samu daman halartan wannan abu, na waɗansu suna kasashen waje, waɗansu suna nan asibitoci na cikin gida, ni na san waɗansu barawar haka ana tare. Allah Ubangiji ya ba su lafiya, Allah Ubangiji ya ƙara mana kuma lafiyan ya mata albarka gaba daya. Alhamdulillah ya ƴan uwana musulmi masu albarka, akwai dokokin da gwamnati ta sa duk da cewa ba a sake dukkan komai da komai na corona ba, kafin an zauna da hukuma an zauna da gwamnati sun ce dai wannan dan tazarar dai ayi hakuri a bada ita, kuma wannan abun gashi nan a sa shi a bakin nan dai a rufe, bari in nuna shi duk sun mane da bai wuce bai da nauyin ko misalan zarratin gashi, in an zo ayi hakuri a sa din, ayi hakuri a sa, an kai ruwa rana saboda tabbatar da cewa in za a sa a bada tazaran nan kuma a shafa wannan sanitizer din to a sa, don Allah mu bi wannan dokan da shi aka yi taro da malamai aka yi yarjejeniya aka yi abun nan dai, alhamdulillah muka samu daman haduwa, abunda bai taka kara ya karya ba mu yi shi, kada ya hana mu babban abu kuma wanda yake yana daga cikin ginshikin addinin mu, a rika yin hakuri a sa shi, in ka sa shi daga nan dai in ya so in ka fita a tabbata dai an cika alkawari mutum ko yana iya cire shi a waje, amma in ka shigo nan din ayi hakuri saboda alkawari da yarjejeniya da aka yi, saboda dalilin shi din ne a bara ba a samu aka hadu ba, amma tunda an fi samu din wa atimmu ilaihim ahadahum ila muddatihim, dan aka yi alkawari Allah ce musulmi ya cika har zuwa ga lokacin da aka fada din, don Allah a rika sa shi din, Allah Ubangiji ya mana albarka ya mana muwafaqa. To alhamdulillah a bara mun tsaya a suratu karshen suratu Hud, yau zamu tashi a sabuwar sura da izinin Allah subhanahu wataala, ita ce suratu Yusuf. أكرمك الله بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. نعم الله مدوكاكين سركي مي جرما دبوايا أولا سورة مي البركة سورة يوسف a takaice ita ce sura ta 12 idan ka dauko surorin daga sama daga Fatiha, Baqara, Ali Imrana, Nisa'i, kana gangarowa wannan sura mai albarka suratu Yusuf ita ce a jerin surori ta 12.
Surang makkiyatun ta sauka a Makka ne. Bima'ana kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka din zuwa Madina. Yawan ayoyin dari ne da 11. Yawan ayoyin wannan sura mai albarka. Kafin mu fara fassaran suran zamu ji wane ne Annabi Yusuf wanda aka rada wa suran da sunansa. Allah madaukakin sarki ya kissanta mana kissan Annabi Yusuf cikin ayoyi 98 duka kissan Annabi Yusuf din ne so na waɗannan ayoyi masu albarka. Allah madaukakin sarki ya gabatar wa suran ya gabatar da ayoyi guda uku wanda ya ambaci wahayi na musamman da ya saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗannan ayoyi uku na farko da Annabi ake yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sune inna hadha alqur'ana wa in kunta ya Muhammad min qablihi la min alghafilin. Wannan da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ake yi. Waɗannan ayoyi na farko da aka bude suran su ba da Yusuf ake magana ba, da Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa malaman tafsir suka ce farko ayoyi uku na wannan suran da an bude ta ne da bayani ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi Muhammad kenan. Saboda haka fasammahu fil ayati alula kitaban mubinan, ya kira a aya ta farko ya kira wannan alqur'anin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa littafi ne mai bayyana abu dalla dalla bisa gaskiya, babu ƙarya, babu tantama, babu kokonto, babu shakka. In kana so bayani bayyananne gamsashe da duk inda kaje haka ne, to sai bayanin alqur'ani. Wa man asdaqu minallahi qila wa man asdaqu minallahi haditha, babu wanda ya kai Allah gaskiyan zance. Sannan wa fi thani aya ta biyu Allah ya nuna cewa qur'anin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam an saukar masa ne fa da larabci, da larabci aka saukar da shi. Saboda haka ba yanda za a yi ka karanta qur'anin nan ka fahimce shi fahimta ta hakikani, fahimta mai zaki da gardi da dadi, ka ji ma malam uslubin qur'ani da balagan shi da fasahan shi yana fisganka yana girgiza ka, sai dai da larabci, sai dai da larabci. Lallai ishara ce da take nunawa cewa lallai lallai wannan alqur'ani mai girma Allah Ubangiji ya kiyaye shi a cikin zukatan mutane, sannan ya kiyaye shi a cikin littattafai. Waɗansu yaka samu sun haddace Qur'anin daga farkon shi har ƙasa, Allah sai ya ajiye shi yayi ajiyarsa ta musamman ya kiyaye shi a cikin kirazan mutane. Wani bangare kuma Qur'anin aka rubuta shi a takaddu, gashi nan a rubuce, aka kiyaye shi anan. Wannan shine. Sannan a aya ta uku aka ambata mana irin yanda Qur'ani yake dauke da kissoshi masu kyau. Kissoshin Al-Qur'ani kissoshi ne masu kyau wanda aka ambata wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama su, kuma kissoshin sun faru tun kafin a haifi Annabi ne sallallahu alaihi wa sallam, tun kafin a zo duniya. Babu wata kissa da zaka karanta ka same ta haka ne, tabbas babu rage babu ƙari, sai kissoshin da Al-Qur'ani yake kawo. Yawanci idan ka koma novels
ko waɗansu magazines ko waɗansu abin littatafai ko rubuce rubuce da ake duka zaka samu hikayoyi ne kawai ake rubutawa amma babu tabbacin inda waɗansu suka faru idan ka dauki misali magana jari zaka samu waɗansu kissoshin ba inda suka faru in ka dauko tatsuniyan gizo da koki in ka dauko maganganun uwar gulma in ka dauko littatafai haka irin su sa'adu na mangi su menene kana karanta su littatafai ga sunan sai ka gagga sunan wani sa'i kana karanta littafi har ana hawaye amma babu inda abun ya faru amma qur'ani in zai baka kissa kissa ne based on reality ya faru kuma haka din ne ko kuma zai faru ranan tashin kiyama kuma haka din ne zai faru yanda aka kissanta maka ba za ka taba samun sabanin haka ba shi yasa kissa ce ahsanul qasas kissa mai kyau mafi kyau wanda in ka karanta kissoshin imani suke kara maka da kusanci zuwa ga Allah da samun rabauta waɗansu kissoshin kuma idan ka karanta ta na littatafai na rubuce rubuce sai ka ga waɗansu ma zuwa ga alfasha suke fisganka zuwa ga saba wa Allah zuwa ga ta'asa zuwa ga wata barna ahsanul qasas na alqur'ani gashi kissa ce mai dadi kana karanta ta kuma haka din ne kuma duk harafi ɗaya ana baka lada 10 shi kuma wancan ka karanta babu lada koda kwayan zarra saboda ba ma qur'ani bane ba ma qur'ani bane wannan aya ta uku abinda ta kunsa kenan to wannan shine yake tabbatar da dalili da hujja mai karfi cewa qur'anin daga Allah ne ba dan adam bane ya zauna ya tsara shi an cikita wannan kissa da sura da tabbatar da abunda ta fara da shi fa wajjaha Allahu ta'ala nazara nabiyhi fi ashari ayatin ila anna hadhihi alqissa min anba'il ghaib Allah ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jawo hankalin manzon Allah ya karkato da hankalinsa izuwa a cikin ayoyi guda 10 cewa ya tabbata wannan kissar da aka bashi fa labari ne na gaibi daga wajen Allah ba wanda ya san da shi daga wajen Allah ne wannan kissar wanda shi manzo Allah kissar gaibi ne a gare shi abinda ya faru ne tun kafin shi annabin a haife shi ya zo ma duniya domin ya san hakikanin kissar da kuma bayanin ta daki daki tun kafin ma a saukar masa da wahayi wannan al'amarin ya faru kuma inda qur'ani ya kissanta masa shi haka din ne ya faru har ila yau walam yakun inda ikhwati yusuf hina ajma'u amrahum wa dabbaru sharra li akhihim min abihi sannan manzo Allah baya halarce baya cikin meeting din da ƴan uwan annabi yusuf suka yi suna ta kitsa sharri da makirci yanda za su hallaka annabi yusuf din annabi sallallahu alaihi wasallam baya nan a zaune sai gashi ya bada labarin yanda abun yake thumma akhbarahu sanna Allah ya bawa annabi sallallahu alaihi wasallam labari bi annal idada cewa tsaurin kai wal hasada da hasada to shine yake ingiza mutane mafiya yawanci zuwa ga kafirci ba abinda ya hana yahuda su yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai don hasadan cewan annabi bai fito daga cikinsu ba wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kufaran me yasa hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi inna Allaha ala kulli shay'in qadir babu wani abin da yasa yahudawa suke hasada suke tsanan musulmi suka ki yin imani da manzo Allah suka ki yin imani da addinin musulunci nan balle su shigo shi face don hasada addinin musulunci gaba ɗayan shi ni'ima ne
addinin musulunci gaba ɗaya tsarin rayuwa a cikin sa yake. Shi yasa Allah ya kira shi al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'imati wa raditu lakum al-islama dinan. Abunda ke ciki na ni'ima shi yasa kuma aka bawa annabi Balarabe, shi yasa kawai suka yi hasada suka ki saboda ba su aka bawa ba. To kullun dama annabi yana cewa kullu dhi ni'matin mahsud, duk ma abucin ni'ima shi ake wa hasada. Hasada kuma ita ce kullum mai hasadar buri yake ya ji kai asaran wannan ni'imar ta kuɓuce maka, kullum burinsa kenan. Ba wai fatan shi Allah ya bashi irin abinda ya baka ba, a'a Allah ya halaka abinda kai Allah ya baka, wanda ko ba kai zabin ka bane Allah ne ya damka maka, kaga da wanda ya baka ne yake fada. Kuma shi yasa mai hasada babban ma dadi na da shi shi yake fara rugurguza kanshi. Domin alhasad, hasada ta'akulul hasanat kama ta'akulun narul hataba, tana cinye ayyukan alkhairi mai hasada kamar yanda wuta take cinye karmami. Duk mutumin da ya sa hasadan wani a zuciyarsa, to ya san lallai shi yake fara rugurguza kansa da kansa. Wancan kuma sai dai ya yi ta ci gaba. Allah ubangiji ya rufa mana asiri. Sannan wa inna hirsahu alaihi salam ala imani aksarihim la yujdihi. Suran ta nuna kwaɗayin da manzon Allah yake da shi, da burin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi, na cewa sai mutane gaba ɗaya sun musulunta, sun bi gaskiya, sun karɓi wannan addinin, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Domin annabi yakan dabda ya halakar da kansa in ya ga mutum yana kafurci, yana bin tafarkin da zai kai shi wuta. Fala'allaka baqi'un nafsaka ala athari in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, innaka la tahdi man ahbabta lakin Allah ya hadi man yasha. Baka taba shiryar da wanda kai kake so, Allah ne yake shiryar da wanda yake so. Naka ka kira mutum kawai ka kyale shi. Har ila yau suran tana nuna mana cewa duk mai kira zuwa ga Allah ya kira ka ya shirye ka ba wai don wani abun ka yake so bane. Suna neman ladansu ne a wajen Allah, domin aikin da'awa Allah ne ya sa kowa, man ra'a minkum munkaran kawai falyughayyirhu biyadihi, duk wanda ya ga abun da bai dace ba ya canja shi da hannunshi, yayi magana, yayi wa'azi. Wa inna ma yahmilu ilayhimul qur'ana hudan wa dhikra lin-nasi ajma'in, duk mai wa'azi yana kawo maka qur'ani ne ya sanar da kai qur'ani, domin ya zamanto maka shari'a da wa'azi ga mutane gaba daya. Saboda haka mutum mai maka wa'azi ba wai ya ce sauki kayanka muraba bane, shi ya zo ya fada maka ne ya tafi. Me na fada da shi bai nemi kobanka ba, bai nemi kobanka ba, daga cewa ne ka bar kaza ba kyau sai ya zamanto kuma tashin tashina. Ina fata an gane. Har ila yau suran muna fadan contents, darusan da suran take dauke da shi ne. Kafin mu zo mu fede suran mu rika bayanin su, muna kawo su a dunkule ne. Wa ashara fi khitami surati ila rusuli, a karshen suran sai Allah ya yi nuni ga annabawan Allah, alladhina dhakara lahu dhukira lahu qisasuhum, wanda aka ambata ma annabi sallallahu alaihi wasallam qissoshin su, wa mawaqif aqwamihim minhum, da irin yanda mutanen kowane annabi suka mu'amalance shi. Allah sai kai ya kawo manzo Allah qissan annabawan da suka shude kafin manzon Allah, da manzannin da suka shude kafin manzon Allah, yanda suka sha gogormaya da mutanen su, yanda mutanen su suka yi ta tozarta su, yanda mutanen su kai ta fito na fito da su. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam shi da yazo daga karshe ya san abun ba akan shi bane kawai ya takaita abun, ashe ya shafi magabatan sa ma, to wannan zai samu dan sanyin zuciya da saukin daukan lamarin wannan al'amarin da'awa din. A nuna masa haka tsarin yake, haka system din yake. Duk wanda ya hau system din wa'azi, tafarkin wa'azi, to zai samu takala kala kala, zai samu takala kala kala, saboda wani kaga ya ka matsa masa ne, ya ma gaji da kai ne kawai. Shi yasa wadansu sai su farma annaba masu yi ta kashe su, su yi attempting kashe su, su yi attempting halaka su.
su dai ai shiru ka bar mutu ya aikata abin da yaso in kai wa'azi ya ce ka sa mai ido ka sa mai ido an tsane ka to haka zaka tarar Allah ubangi ya rufa mana asiri sannan wantisaruhum fi nihayati ala alkafirin almujrimin kuma a karshe Allah ya nuna manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ba dade ko ba jima su manzannin da masu da'awar da masu wa'azin sai sun yi nasara akan kafirai da masu laifin sai an rinjaye kafirai sai an rinjaye su ba yanda za a yi mai rikon ƙarya a ce ya rinjayi mai rike wanda yake rike da gaskiya daga karshe dai wa qul jaa alhaqqu wa zahaqa albatilu innal batila kana zahuqa in gaskiya ta zo dole kawai gaskiya ƙarya ta narke ta ragurguje ta kauce domin dama ƙarya abun gushewa ce in kaga ƙarya ta samu gindin zama to ba gaskiya a wajen gaskiya tana zuwa sai ƙaryar nan ta bayyana kuma ta tashi ta bar wajen to ana so a nuna mai wa'azi mai da'awa mai gaskiya ya doge ya kafe akan gaskiyan ko ba dade ko ba jima shine a sama وأكد في قصص هؤلاء الأنبياء عبرا لأصحاب الأقول سنة الله يكرف فتشوا للاقى دكا متمن ديانسو ييلا أكري ييكرا تنتانسو غمدا كسوشن أنباوا نان زي غلا للي للي أكوي وأزي أكوي أبلو راغ ما سوحان كليد تناني وأن هذا القرآن الذي تحدث بهذه القصص وغيرها ما كان حديثا يختلق وينسب الى الله كذبا سنن wannan qur'ani da ya fadi kissoshin annabanan da al'ummomin su da duk kissoshin da alqur'ani ya kawo in kana tsu zaka ga ba ƙarya bane ba kirkirarren labari bane wanda ake danganta shi zuwa ga Allah akan abisa ƙarya ba irin sauran novel rubuce rubuce da dan adam yake yi bane cike da ƙarya suke wani film din sai a yi shi ya hana ka zuwa sallah sai a yi film din ya hana ka karatun qur'ani saboda kallon shi a yi film din ya hana ka azkar a yi film din ya hana ka zuwa aikin office in kana office din ma kana kallon film din ya hana ka sauke nauyin al'umman da yake wuyanka a inda zaka karbi zaka biya mutane 50 wato bukata a office ko ka sa musu hannu film din sai ya sa mutum 20 zaka yi wa kuma dan wulakanci ma in an ka gama film din sai a nuna maka yanda aka yi shi a nuna maka tsantsan ƙaryan ma tsantsan ma ƙaryan ma a dauko a nuna maka duk yanda aka harhada ashe inda wani ya tsalle daga gidan sama hawa 10 din nan ya fado duk wannan ba haka bar gama yanda aka yi sai su nuna maka cewa ka bata lokacinka a banza gashi mu ma ƙarya muke maka shine lahawul hadisi din ka gani ka ji ka je sallah ko mutum har yana kuka in ya ga wani sai a nuna maka da alqatilu da almaqtulu din da asariqu da almasruqu din wanda aka satan duka yayi a nuna maka ga sunan duka suna nan kawai kai ne dai aka bata maka rai aka bata maka lokaci aka raba ka da ibada aka raba ka da abun nan shine lahawul hadisi din aikin banza wanda bai da amfani subhanallah kai kuma lokacin sallan ta wuce maka kenan har abada to shine to haka su in sun gama za su nuna maka yanda suka shirya maka ƙaryan to ba yanda za a yi ka karanta kissoshi na alqur'ani a ce wannan ƙarya ce daga Allah ba zai yiwu ba wa innama huwa alhaqqu wassidqu gaskiya ne kuma haqiqanin al'amarin haka yake daga Allah wal kitabul musaddiqu lima bayna yadayhi min alkutubis samawiyya kuma alqur'ani mai gaskata littattafan da suka gabace shi ne daga cikin littattafan samaniya wal huda littattafan dukkan su shari'a ce war rahama ce duk wanda yake qur'ani da shari'ar Allah da Allah ya saukar to zai samu littafin Allah Qur'ani nan shari'a ne a gare shi tun anan duniya har gobe kiyama rahama ce a gare shi tun anan duniya har gobe kiyama sannan ba wanda za su gane shari'a ce da rahama ce sai dai qaumun yatafakkarun sai dai mu mutane masu tunani mutane masu la'akari mutane masu cike da imani
sannan daga cikin abin da suran take kunshe da shi wa azhara khasa'is hadhihi sura annaha dhakara qissata yusuf bitamamiha yana daga cikin abin da wannan suran take anta da shi ta kawo kissan annabi yusuf cikakke completely tun annabi yusuf yana dan karami bai balaga ba har lokacin da ya balaga har lokacin da kaddarori suka yi ta fada masa ya fada rijiya ya fito wannan shi suka so kashe shi Allah ya tsayratar da shi aka jefa shi a rijiya ya fito aka tsince shi aka saida shi a matsayin bawa yayi ta je yayi ta bauta yaje kurkuku yaje nan ya gamu da temptation na mata yaje kurkuku a sai yayi shekara 7 da wani abu duka har ya zamanto dattijo har ya fito har ya zamanto shine kuma mai mulkin Misra har ya zamanto minister a bada kissan mutun tun yana karami har ya zamanto minister babu wanda ya samu cikakken tarihi da sura ta kawo cikin surori irin na annabi Yusuf tun yana karami kissan ta taba dukkan bangarorin rayuwar dan adam musamman ma gidaje da suke a polygamous wanda suke da mata da yawa kishiyoyi da yawa domin shi annabi Yusuf da dan uwan shi Bunyamin waɗanda suka musu wannan ƴaƴan kishiyoyi ne uba daya amma uwa daban-daban su suka mai wannan to a nuna maka yanda gidaje ke rayuwa a ce tsakanin dan uwa da dan uwa ma ana hasada tsakanin dan uwa da dan uwa ma wani na iya kashe wani saboda abun duniya dan uwa da dan uwa uba daya uwa daya a nuna maka kuma sai aka nuna maka ma misali a ƴaƴan annabawa gidaje mafiya daraja Allah ya buga misali to don an samu a gidan malam sai ya zama to abun mamaki shine su mutane kullu suna so su ga malam kaman malaika la ya asuna Allah ma amarahu wa yaf'aluna ma yu'marun mutane tunanin su duk wani da na malam a ganshi kaman malaika ne bai saba wa Allah iyalin malam ma haka kaman imra'atu fir'auna asiya ko kaman mahaifiyar annabi isa alaihi salam haka ake so duk wanda aka danganta aka ce wannan dan uwan malam ne kawun malam ne babban malam ne cousin brother ne abokin wasan malam ne a'a kaza kaza duk kakan malam ne kaza kaza ga yanda suke kowa yana so ya ganshi yana tsaftace yana kyalli yana sheki ba ko tabun zunubi a tare da shi ba haka bane in Allah ya zo buga misali sai da ya dauko gidajen annabawa mafiya tsarkaka in uba ne sai aka ce to ga annabi Ibrahim da mahaifinsa ina mahaifin ya je dan bai amfane shi ba annabi Nuhu ya yake da ɗansa Kan'ana a matsayin shi na baba bai amfane shi ba bai bi halin shi ba ga matan annabi Nuhu kuma ga matan annabi Lut ga babban annabi da ya tsaya mai yare ne shi sannan kuma ga ƴan uwa yanda aka nuna mana picture mai kyau na hasada da kiyayya kawai na family guda daya shine gidan su annabi Yusuf gidan annabi Yaqub alaihi salam annabi ne guda annabi Yaqub ku ga yanda hasada ta kai ga wannan mu ga yanda su masu hasadan ba su cimma burin su ba wanda aka yi ma hasadan sai da ya zamanto minister sai da ya zamanto sarki kuma suka zo karkashin shi suna neman tuwo awfilan alkaila inna lanaraka minal muhsinin sun manta waye ana yunwa fa ko ina a cika mana mudu dan Allah muna ganin ka mutumin kirki ne ta haka mai hasada sai ya gama maka hasadan ya gama sai Allah ya turo shi kuma ka rika bashi masara wallahi tallahi da shedan fa ba kyau shedan a ina ya gamu da shi shine ba samu nasara ba to haka zaka tarar Allah ubangi ya rufa mana asiri kuma har ila yau wa azharat shiyu alhasadi ta nuna yanda hasada take yaduwa fil usurati a cikin family yan uwa
uba ɗaya uba uwa ɗaya ballantana kuma kai mamaki wai na nesa da baka da dangantaka ya maka hasada sai kai ta mamaki wanda aka haife ku uwa ɗaya uba ɗaya ya maka ya nemi halaka ka don nawaje ya maka sai ya zaman to abun mamaki izharatil mahabbatu li ba'dihim kuma ku duba wai kawai kawai laifin annabi yusuf baban shi wai sun lura yana son shi sosai yana matukan son shi shine ka hasadan kawai yana matukan son shi kuma shine karamin su shine kananan fakana hasadu auladi aquba li akhihim qad hamalahum ala ilqaihi fi ghiyabatul jub bari ku ji side effect na hasada irin hasada yanda take kai mutum suka dau dan uwan su gida daya karami suka jefa shi a rijiya don su halaka shi ghiyabatul jub rijiya mai zurfin gaske kuma fa ba a san me a cikin rijiyan ba ko akwai wani maciji ko akwai wani abun cutarwa rijiya kai suka na samu mafi zurfi a daje suka jefa shi dama sun so su kashe shi ɗaya ɗaya ce la taqtulu yusufa to kashe su suke so su kai tsaye to amma nan tunda ba su kashe shi da hannun su ba bari su sa shi a can wani abu ya kashe shi amma mu duba lakin hafizahu Allahu min makrihim Allah ya kare shi daga wannan makircin nasu sannan ya fita daga wannan kama hafizahu min igra imra'atil aziz hina balaga ashuddahu fi baitil aziz wannan a level din da yake karamin yaro kenan yanda yan gidansa suka masa da ya girma kuma ya zaman to baligi sai ya shiga wani stage ya shiga wani mataki kuma na jarraba ya fada jarraba na mata ya fada jarraba na mata wanda wannan jaraba ita ce ta kai shi kurkuku ya shekara 7 da yan watanni yanda yake innocent bai yi komai ba a can baban shi ne ya so shi kawai aka ga yana son shi suka diran masa nan kuma ita ta ta gani annabi yusuf yana da kyau matashi ne yana da kyau aka ce ya tara kyawun rabin duniyan nan tayi attempting tayi tabin shi shi kuma yaki yace ma'azallah Allah tsare shi amma duk da wannan an tabbatar ba shi bane da shaida ya nuna amma sai da ya zaman kurkuku shekara nawa shekara 7 matashi ma malam mai burace burace kai ya tsinci kanshi a kurkuku shekara 7 da yan watanni wa makkana lahu wa mukkina lahu ardu misr sannan kuma Allah madaukakin sarki ya mallaka masa kasan Misra gaba daya waj'alahu maladhal ladina i'tamaru bihi sai bayan Allah ya fidda shi daga baya sai ya sanya shi shine shugaban Misra gaba daya sai ya sanya wajen shi ne mafakan waɗanda da suka masa hasada don su halaka sa su halaka shi ba inda za su samu mafaka sai wajen shi وكذلك شأنه سبحانه وتعالى مع أنبيائه وأوليائه حكى شأنه يكي حكى الأمر الله يكي تارد أنبا وانسا دولي ينسا ينصرهم الله يكن تيما كاموسو يدوراسو أكام مكي ينسو كما دقا با يباسو رنجاي أدوران كسان يباسو رنجاي أدوران كسان النبي صلى الله عليه وآله وسلم ديزو أما سأين النبي ya samu mushrikai na laraba su abu jal sune masu mulki a makka amma sai da ya Allah suka yi ta takalan musulmai suka yi ta kashe musulmai suka yi ta takalan su suka yi ta kashe su Allah ya ce ya fita ya bar mu musuma kasan yayi hijira ya bar mu su makka ya koma can ansar madina su karbe shi amma daga baya fa gaba ɗaya wanda suka musguna masa sai da suka mutu a wajen yaki musamman ma yakin badar nan ne aka ɗebi da yawa daga cikin su daga baya fa aka yuto aka zo aka yi fatu makka kuma aka bude makka ta zama to karkashin musulmai a lokacin kuma a kasan waje kuma kasan romawa daular romawa da farisawa su ne su fafawa a lokacin gaba ɗaya sai da musulunci nan ta hanyar waliyan Allah su ne su sayyidina Umar Allah ya rugurguza daular farisawa ya rugurguza daular romawa shi yasa gaba ga sayyidina Umar a cikin khalifofi guda hudun nan tashi ta musamman ne
saboda shine conquering ya ruguruguza kasashen waje karfi superpower na duniya a lokacin to shi yasa ga ban shi da kiyayyen sayyidina Umar daban ne a wajen yan Farisa da kuma daular Romawa to haka Allah yake yi duk yanda aka buga aka juya sai ya bada rinjaye ga waliyansa duk yanda aka buga aka raya sai ya bada rinjaye ga annabawansa da manzanninsa duk yanda aka buga aka raya sai ya bawa musulmai mumunai sune masu kuma karfi sune masu mulkan kasan mu duba abinda Allah ya fada wa annabi Musa da mabiyansa wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahumul warithin muna so mu sanya banu Isra'ila da Fir'auna yake kaskanta din nan mu sanya su sune jagorori sannan mu gadar musu da kasan Misra din mu ba su karfi kuma haka aka yi din da aka halaka Fir'auna to duk wanda yake rike da Allah duk yanda ake takalan shi yayi hakuri nan gaba Allah zai bashi rinjaye ma tamassaku bil haqqi matakan suna rike da gaskiya shine musuluncin nan wa amanu bihi matakan suna masu imani da Allah wa atasamu bihablihi matakan suna rike da igiyar Allah subhanahu wataala wannan shine duka abinda suran nan darusa da suke kunshe a cikin wannan sura ta annabi suratu yusuf alaihi salam yanzu bari mu shiga suran Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim muna za mu shiga wannan suran ne mu karanta ta mu fassara ta muna masu tawassuli da sunan Allah da sunan Allah za mu karanta alladhi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis sama wanda babu wani abin da ke cutar da kai matakan kana rike da sunan nan nashi a cikin sammai ko kasai da sunan Allah za mu shiga wato wannan yana nuna akwai ikhlasi akwai sincerity akwai yi don Allah ka nuna da sunan Allah za ka yi bi ma'ana ba don mutum ba bi ma'ana ba don riya ba ba don a ce kai ma mai masani bane a'a don Allah za ka yi to tunda ka nemi tawassuli da sunan Allah din to shi kuma Allah din in Allah ya da zai rika maka budi domin ka kuma zai rika kare ka a ciki shi Allah nan da muke tawassuli da sunansa shine mai rahama shine mai jin kai Allah ya ce alif lam ra waɗannan harufa ne guda uku malamai kamar yadda na gaya muku sun yi ta kokari akwai alifun akwai lamun akwai ra'un alifun lamun ra'un idan kaje huruful hijaiya arabic letters harufa na larabci zaka same su su 30 ne waɗannan guda ukun suna ciki waɗansu malamai suna cewa kamar Allah yana challenging yana kalubalantar larabawa masana larabci ƙwararru akan larabci kamar cewa wannan Qur'anin da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi ai da harufan ku aka rubuta shi kuma gashi ya gagare ku kuje kuma ku hada irin su alifun lamun ra'un din mana alifun lamun mimun kaf ha ya ainun sad akwai ya'un akwai yasin akwai hamim kuje ku hada su ku yi forming mana kuma sentence ku kawo jumloli maganganu irin na alqur'anin kuje mana me yasa ya gagare ku tunda ya gagare ku to ku san ba dan adam bane ba maganan dan adam bane an haifi Muhammadu a gaban ku ai kuma kun san bai iya karatu da rubutu ba kun san ba inda ya shiga makaranta ba inda ya tafiye tafiye ya aka yazo da abun da ya gagare ku gashi nan daga ABC din ku ne ma aka yi forming Qur'ani kaman kai wani littafi kai challenging din Bature ya buga littafin ya gagare shi ya ce a bakin mutun ne ya rubuta abinda Bature ya gaza
yace a'a ai daga abcd dinku ne ku je kuma ku yi forming sentence daga abcd dinku duk abin da ke ciki ai bai wuce daga abcd to z ba kuma ku je ku yi forming kaman haka ne Allah ya nuna musu gazawan su in ji waɗansu malamai kenan in Allah ya bude sura da iri waɗannan ayoyin ayatul muqatta'a kenan kaman yana kalubalantan su cewa sun gaza in ko ba su gaza ba su je su kirkiro su ma da waɗannan harufan waɗansu malamai suna cewa a alifun da lamun da ra'un su suka fi yawa in ka kirga harufan da suke ciki bai su suka fi yawa ina fata an gane ko to amma duka wanda ya buga yaje ya da sai ce Allahu a'lam bi muradihi kaga mutun ya huta ma Allah shine mafi sanin abinda ya ma'anan waɗannan surorin letters din suke dauke da su saboda shi a ilimi akwai abinda Allah ya barwa kansa sani in ka zo dole ka ce Allahu a'lam akwai ilimin da ar-rasikhuna fil ilmi ne suka san shi huwa alladhi anzala alayka al-kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigaa al-fitnati wa ibtigaa ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah war-rasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina akwai wanda malamai wani abun sai ka je gaban malamai bijimayen malamai rikakkun malamai su suka san ma'anan shi akwai abun da ni da kai mun san shi tilka ayatul kitab me alkitab littafi tun muna ibtida'iyya aje daya mun san alkitabu irin waɗannan abubuwa masu saukin sani ne akwai wanda ake saukin sani akwai wanda sai ka je gun malamai akwai malaman ma in ka je su ma su ce maka Allahu alam nan ne aka bar wa Allah sani ta haka ilimi yake akwai abin da Allah ya bude ya rufe ya barwa kansa kawai shi yasa addu'o'i manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka ko samaitahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka akwai ilimin da Allah ya barwa kanshi sani akwai wanda ya sanarwa ɗaya daga cikin halittun Allah sune malamai akwai wanda kuma kowa ya san da shi ai tambayoyi kwata-kwata a cika awa ɗaya ta Allah ce tilka ayatul kitab al-mubin waɗannan ayoyin da muke karanta muku sai Allah ya kira tilka waɗancan ayoyin ku duba sai ya nuna su daga nesa domin a nuna maka Qur'ani yana da daraja yana da kima kawai ba ce waɗannan ayoyin ba aka ce waɗancan ayoyin kuma ga su a gabanka wannan a nuna cewa lallai littafi ne mai daraja madaukaki waɗannan ayoyin littafi na Al-Qur'ani din nan da Qur'ani ke dauke da shi tilka ayatul kitabil mubin ayoyi ne wanda suke bayyananu masu bayyana gaskiya masu bayyana halal da haram masu bayyana abin da ya dace da abin da bai dace ba masu bayyana gaskiya duk abin da ka dauka cikin alqur'ani to zaka samu lallai akwai bayani cikakke wadatacce mai warkarwa a ciki to kodayake insha Allah tabaraka ta'ala kasance lokaci ya tafi kamar yadda suke nuna mana saboda tsaiko da aka samu da kuma bayanai na abin da suran ta kunsa shine ya tafi yadda lokacin gobe za mu fara daga farkon ayan da izinin Allah subhanahu wa ta'ala gadan-gadan da fatan Allah ubangiji ya yi ma taruwan mu albarka Allah ya yi ma zaman mu dinnan albarka Allah ubangiji ya mana albarka a cikin wannan watan ya karba mana ayyukan mu na ibada innahu waliyu dhalika alqadiru alayhi subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.